kuma irin wannan soyayyar ita ce soyayya ta gaskiya, ba soyayya ta ƙarya ba. Soyayya ta gaskiya shine ya zamanto abinda duk aka ce maka masoyinka yana so kai ma ka so shi. Shi yasa komai suke cewa me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu kaza. Kai hatta abinci in aka ce ga wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, kamar Anas yana son addubba saboda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana son cin naman karfata saboda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Ka duba Abdullahi bin Umar, duk abin da ya ji an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, hatta mutane sukan ce muna jin tsoron taɓin hankali a gare shi, don wata ran ya zo wucewa ta wani waje sai kawai hajiya sun kuyar da kai, aka ce wannan fa me ka sun kuyar da kai, ya ce lokacin mun bi wannan hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani reshe a nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya so da ya sunkuya kar ya taɓa reshen, shine ni ma tun da ya sunkuya kullum na zo wajen nan sai na sunkuya. Ka ji irin wannan mubalaga wajen san cewar duk abin da ya yi a ce sun to ita ce hakikanin soyayya ta gaskiya. Amma kana da'awar kana son mutum amma tsakaninka da shi kamar tsakanin gabas da yamma, wannan soyayyar karya ce, wannan ba soyayya ba ce. Kuma duk wanda ya ce yana wannan soyayyar, shi yasa duk wanda ya ce yana wannan soyayyar alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ba mu mizani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ce ne in dai kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku ya gafarta muku zunubanku. To ne ita ce wato mazhari na soyayya ta gaskiya, wato muwafaqa da wanda kake so a cikin duk abin da yake so. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 a duniya, amma babu wanda aka kiyaye shigansa da ficensa, zamansa da tashinsa, shigarsa da fitarsa, kwanciyarsa da farkawarsa, tafiyarsa da zaman gidansa, ibadarsa da shigarsa da kasuwa, duk wani abu nasa ba wanda a duniya aka kiyaye wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai mutum ɗaya a tarihi ku kawo, idan akwai mutum ɗaya a tarihi ku kawo. Shi yasa kafirai yayin da suka faɗi mutum 100 wanda suka fi kowa tasiri akan duniya suka faɗi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ya san tarihi ya san babu wani. To ba wani abu ne ya sanya aka kiyaye wannan ba, saboda komai nasa sallallahu alaihi wasallam, komai nasa abin kiyayewa ne, abin isarwa ne. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.